Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baraka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Haqiqatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 79 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ana tare da mu a karatun da ya riga ya gabata, muna cikin al-mabahas salis da'atun nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma amara al-intihau an kulli ma naha anhu wa zajar. Shine yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya cikin da abin da ya umarni da kuma hannuwa akan da abin da ya hani a kansa kuma ya tsawa a kansa. Idan ba manta ba, karatun da ya riga ya gabata mun ji ayoyi da hadisai da suke nuna wannan din a wannan bangare. Har yanzu dai akwai ƙarin bayani wanda wancan lokaci ya cin mana ba mu ƙarasa ba. Insha Allah a yau za mu ƙarasa abin da ya riga ya sauwaka a wannan bangare insha Allah. Malam yake cewa wa bil jumlati fa inna ma radiya bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan wastaqarra zalika fi qalbihi wajaba alaihi an yankada wa yaz'ana wa yastaslima li amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa an yamila bi qalbihi bi kulliyatihi ila mahabbatihi wa an la yu'arida aw ya'tarida ala shay'in مما جاء به عليه الصلاة والسلام لأنه في الحقيقة مبلغ عن ربه عز وجل. malaiki cewa bil jumla, a jumlace a wannan bangare abin da ya kamata shine dukkan wanda ya yarda da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi kuma manzo, kuma hakan ya tabbata a cikin zuciyarsa, to ya wajaba a kansa da ya sallama ya miƙa wuya zuwa ga umarnin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma kada ya karkatar da zuciyarsa baki ɗayanta, ko kuma kafin wannan sai yake cewa kuma ya karkatar da zuciyarsa baki ɗayanta zuwa ga soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya wajaba a kansa ya sallama ya miƙa wuya ga umarninsa, to daga nan kuma abu na biyu shine karkatar da zuciyarsa baki ɗayanta zuwa ga soyayya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai so ya zamto ya biyo bayan soyayya annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Idan ya mukarana kamar yadda Sayyidina Umar manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaya kake so na, bayan ya tambaye shi sai yake cewa anta habba ilayya la nafsi, kai ne wanda nake so a zuciyata sai dai in raina kawai. Yace har yanzu dai imanin ka bai zama to cikakke ba, to sai yake ce masa anta habba ilayya min kulli shay, hatta wannan ran nasa yace ya ma'aikin Allah, kai ne abun soyuwa a gare ni ga dukkan komai, ko kuma akan komai na duniya, hatta raina. Sai yake to al'ana ya Umar, to a yanzu imanin ka ya cika. To anan abin da yake nufi shine ka karkatar da zuciyarka baki ɗayanta zuwa ga soyayya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda ya zama to ya saba masa ko kuma zai raba ka da shi, za ka iya rabuwa da shi ko waye a duniya. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Allah yake cewa ba za ka samu mutanen da suka yi imani da Allah da ranar lahira ba, billahi wa rasuli, bayan sun yi imani da Allah da manzansa da ranar lahira, sannan kuma yuwaduna man hadda Allah wa rasuluhu, ba za ka same suna kaunar wanda suka saba wa Allah da manzansa ba, walau kanu, ko da sun kasance aba'ahum, iyayensu ne, aw abna'ahum, ko ƴaƴansu, aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu, aw ashiratahum, ko danginsu, za su iya sallama su akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai yake cewa kada kuma ya bujiro ko ya ci karo da wani abu na daga abin da manzan Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, domin shi manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hakika mai isar da sako ne daga wajen ubangijinsa.
lizalika yaqulu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hadith sahih, saboda haka ma manzo Allah yake faɗa a cikin hadisi ingantacce yake cewa za ka ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula. hadisin muslim kenan cikin kitabul iman, babu dalil ala anna man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula fa huwa mu'min wa in irtakaba al ma'asi al kaba'ir. to wannan shine cikin yazo a cikin sharhun nawawi ma wannan hadisi. saboda haka yake cewa ya ɗanɗanan imani, wannan gardin da zaƙin imani, wanda ya yarda da Allah a matsayin ubangijinsa, sannan kuma da addinin musulunci a matsayin addini. na ukun shine wa bi muhammadin rasula, da kuma annabi muhammad a matsayin manzon Allah. to wannan fa shine wanda ya ɗanɗani imani, ka yarda da Allah a matsayin ubangiji wanda ya cancanta abota masa da cancanta, sannan ka yarda da addinin musulunci a matsayin shine addininka, tafarkinka wanda za ka bi a matsayin addini. na uku shine ka yarda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar yarda da shi da imani da shi a matsayin shine manzon Allah, kuma wanda Allah ya turo shi zuwa ga halittu baki daya don ya isar da sakon ubangijinsa. yana da cikin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wa ijtinabi ma naha anhu wa zajara wa alla yu'bada Allah illa bima sha'a. wannan shine abin da yake nuna kai imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai masa biyayya cikin duk abin da ya umarni, sannan kuma ka nisanci abin da ya hali kuma ya tsawa a kansa. sannan kafin wannan aka ce ka gaskata duk abin da ya bada labari a kansa, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk sakon da ya faɗa wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. da ƙarshe shine aka ce kada ka bauta wa Allah sai da abin da ya shar'anta, to shine fa wa bi muhammadin rasula, kai imani da annabi Muhammad manzo Allah ne. yaqulu an-nawawi rahimahullah, imam an-nawawi yana faɗa Allah ya masa rahama, yake cewa wa ma'anal hadith lam yutlib ghayra Allah ta'ala wa lam yasa fi ghayri tariq al-islam wa lam yasluk illa ma yuwafiqu shari'ata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. ولا شك في أن من كانت هذه صفته فقد خلصت حلاوة الإيمان إلى قلبه وذاق طعمه. Imam Nawawi yake cewa a cikin wannan hadisi ana nufin ba zai taɓa yarda, ba zai taɓa neman wani Allah ba, sannan kuma ba zai yi aiki a cikin wata hanya wacce take ba ta musulunci ba, sannan ba zai bi wani tafarki face sai dai in tafarkin da ya zamto ya dace da shari'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. babu shakka Imam Nawawi yake cewa hakika dukkan wanda sifarsa ta kasance kamar haka, to lallai wannan zakin imanin ya tabbatu, zakin imanin ya zamto ya shiga cikin zuciyarsa, kuma ya ɗanɗani wannan zakin imani. wannan magana kuma yadda ya zo a cikin sharhu Nawawi rahimahullah ta'ala, yake cewa amma al-i'radu wa sududu an shar'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa tanbiyatuhu an waqi'il hayati wastibdaluhu bi qawanin al-bashar mimman tatahakkamu fihim al-ahwa wa tasirul alaihim ashubuhat. to sai yake cewa amma abin da yake kawo da kai da nisantar abin da yake shari'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da ya zamto an koma zuwa ga abin da yake faruwa na rayuwa, a canja shari'arsa da wasu kanunul bashar, dokoki na dan adam wanda dan adam ya zauna ya tsara su. to wannan wanda kuma a cikinsa akwai son zuciya da ƙetare iyaka, wata saidiru alaihim ashubuhat wa shahawat, sannan kuma abin da ya rinjaye su shine shubuhohi da sha'awi. falizalika fa'alal munafiqin, saboda haka
wannan shine falizalika fi'lul munafiqin, wannan shine aikin munafikai kamar yadda ya faru a zamanin baya kafin wannan lokaci. wal ya'zu billahi Allah kare. wa in za'amu wa kadhabu annahum yuriduna bizalika ihsanan wa tawfiqa khawu wa khasiru. Su munafikai ko da siriya cewa sun yi ƙarya, ba abin da suke nufi da hakan sai kyautatawa da kuma abin da yake samun taufiki dacewa. Sun yi asara, sun taɓi. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin alkur'ani yake cewa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasuli ra'aytal munafiqina yasudduna anka sududa fa kayfa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billah in aradna illa ihsana wa tawfiqa ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'rid anhum wa'idhum wa qul lahum qawlan baligha. Zuwa dai karshe kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, su munafikai idan aka ce da su fito zuwa abin da Allah ya saukar da manzansa da abin da aka saukar manzansa, sai ka ga munafikai suna kawo da kai daga gare ka, suna nisanta. Lokacin da wata musiba ta same su saboda abin da hannayensu suka aikata, za su zo maka suna rantsuwa da Allah cewa ba abin da suke nufi da hakan sai kyautatawa da kuma samun dacewa. Waɗannan su ne wanda Allah ya san abin da yake cikin zukatansu, sai suka kawo da kai, ma'ana ka kawo da kai daga gare su ya ma'aikin Allah, kai musu wa'azi, ka gaya musu zance wanda yake kaulan baliga, zance wanda ya kai matuƙa wajen tausasawa da kuma jan hankalinsu zuwa ga addinin musulunci da abin da ya kamata a karantar da su. Ala'ayi hal, a takaice a wannan bangare ana nufin cewa dukkan wanda ya zamto yana nuna cewa shi masoyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin sharadin soyayyarsa a yi soyayya a bi shi, a yi biyayya akan da abin da ya umarni, sannan kuma a nisanci da abin da ya tsawa a kansa, ya yi hani a kansa. To yana daga cikin abin da yake zartar da soyayya nan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'watu Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan mabahasi da yake nuna cewa da'atun nabi fi kulli ma amara al-intihau an kulli ma naha anhu wa zaja, yana daga cikin shahadatin nan bayan ashhadu an la ilaha illallah to sai ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan da imani yana zamtuwa tabbataccen al'amari da da'awa, to da ya tabbata ga yahudawa, tunda ba irin da'awar da basu ba. wa qalat al yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibbahu, sun faɗi wannan. Yahudu da nasara sun ce mu ne ƴaƴan Allah kuma masoyansa, sun yi wannan da'awa. wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay wa hum yatluna al-kitab. Duk wannan da'awa su ce. Yahudu sun ce nasara ba a bakin komai suke, ba su da wani matsayi ko kaɗan. Sannan su ma nasaran sun faɗa hakan, cewa yahudun ba su da wani matsayi, ba su da daraja, ba a bakin komai suke ba. Alhalin dukkaninsu suna karanta littafi kuma sun saba annabin da aka turo musu na wannan lokaci, na wannan zamani. Ba su bi shi ba, sun yi girman kai. walamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, lokacin da abin da suka san shi ya riga ya zo musu, sai suka kafurce masa. Tunda sun karanta sifofin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin littafansu, allazina yajidunahu maktuban inda mun fi taurati, sun same shi a rubuce a cikin at-taura, sifofinsa da duk yanda ya zamto an sifanta shi sun karanta. Lokacin da ya zo kuma sai suka kafurce, me yasa ba zai zo a cikinsu ba,
sai ya zo a wata kabila ko a wani yare da sauransu. To saboda haka dalilin wannan girman kan sai suka kafurci ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikinsu kamar Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu yana daga cikin jama'atu Yahud, kuma ya shiga musulunci, ya yi imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai musuluncinsa ya kyautata, kuma ya zama babban sahabi wanda yake da daraja a musulunci. Duk da bai Yahudi ne ya yi imani da wancan annabin nasu, kuma ya zo imani da annabin ƙarshen zamani. Aka ce to irin waɗannan ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru, za a ba su cikakken ladansu guda biyu saboda abin da suka yi hakuri, sun imani da annabin da ya gabata da kuma annabin da suka riska na ƙarshen zamani. To sai a ba su cikakken ladansu, ba su yi girman kai ba, ba su kafurce ba. Dama haka ya kamata, wajibi ne idan bai Yahudi ko ba Nasari ya riske annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne imani da shi annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam, bayan ya yi imani da wancan annabi nasa da ya gabata. Idan ya kafurce wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to lallai wannan ba musulmi bane, ba mu'mini bane, har sai ya yi imani da annabinsa da kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A takaice za mu tunatarwa akan abin da ya shafi azumi, duba abin da duba da yadda yake dosowa, yake gabatowa. Wannan shine darasin mu na karshe, insha Allah sai Allah ya kai mu bayan azumi da rai da lafiya. Za mu dora karatu idan Allah ya ba mu aran lokaci da kuma numfashi, in Allah ya kai mu. Kamar yadda aka sani, shi Ramadan wata ne mai albarka, wata ne wanda yake mai girma, wanda a cikinsa Allah maɗaukin sarki yake buɗe dukkanin ƙofofin rahama da kuma a rufe dukkanin ƙofofin azaba. Hatta shaidanu kan gararu daga cikinsu ɗaure su ake, domin a ba bayan Allah damar komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan wanda yake nufin alkhairi, ga lokaci nan ya zo. Wa ya bagi alkhairi aqbil, wa ya bagi sharri aqsur. Ya kai wanda kake neman alkhairi, ga lokaci nan ya gabato, kai ta nema, kai wata aikin alkhairi. Mai neman sharri takaita. Dukkan wani wanda yake mai neman alkhairi da dacewa, to lokacinsa ne Ramadan, da watan falala. Ramadan watan alkhairi, ana so a yawaita aikin alkhairi, ciyarwa, salloli, karatun Qur'ani, istighfari, salatin annabi, duk wannan aikin alkhairi ne. Musamman abin da zai fi tafiya a wannan lokaci bayan karatun alqur'ani, tun da dama shine watan alqur'ani, shahru ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnas. Wata ne da aka saukar da alqur'ani a cikin sa. Qur'ani yana tafiya, ladan Qur'ani yana ninninka wajen karanta Qur'ani, a ɗauka a karanta, ko a cikin salloli, ko a ɗauka a buɗe a karanta. Bayan Allah, wasu daga cikin bayi sukan yi sauka kala-kala, su je su dawo. Akan samu wasu sauka 30, wasu sauka 20, wasu sauka, ya danganta, saboda watan alƙur'ani ne. Ya kamata a ce dukkanin musulmi a wannan wata ya ninninka karatunsa na alƙur'ani fiye da yadda yake yi, domin dama watan alƙur'ani ne. Sannan akwai salloli da ake yi tun daga tarawih da kuma tahajjudi. Akwai tarawih da ake na bayan salloli, ma'ana bayan sallar isha'i, bayan idan da sallar isha'i a yi raka 11 ko 13. Wannan ya tabbata a cikin hadisi cewa duk wanda ya bi liman tun daga sallar isha'i har zuwa wuturi, aka gabatar shafa'i da wuturi, to za a rubuta masa kamar ya yi qiyamul layl gaba ɗaya, kamar ya kwana yana sallah. Sharaɗin shine ya bi liman tun daga farko har ƙarshe. Wasu na kuskure, sai su zo a yi sallah da su, sai su yanki su ce bari su yi shafa'i da wuturi a gida. To har yanzu baka cika wannan sallar taka ba. Za kamata ka bi sallah gaba ɗaya tun daga farkon ta isha'i har zuwa wuturin da za a yi tare da wannan limam, to sai ka samu wancan ladan. An baka dama in ka tashi da daddare ka yi sallolinka, ba sharaɗi da ba da a ce sai ka sake yin wuturi ɗaya ake yi a dare. In ka riga ka yi shi bayan isha'i shi kenan, ba za ka sake maimaita shi ba, sai dai ka yi biyu adadin da za ka yi. To amma wannan falala yana da kyau a gane ta. A fara sallar tarawih tun daga sallar isha'i har zuwa wuturi tare da liman ya fi falala akan a ce ka yanke sallarka, ko ka yi raka'a 4 ko 6 ka tafi. A yi tun daga farko tare da kai.
bayan yi isha'i a yi tarawih a zo a yi shafa'i da wuturi tare da kai, daga nan sai a yi sallama kuma sai a tafi. Wannan falala ce mai girma, yana da kyau a kiyaye a ribaci wannan lokaci. Sannan abin da ya kamata a yawaita a wannan lokaci shine a ta'awun alal birri wa taqwa, taimakekeniya akan nagarta da tsoron Allah, musamman yanayin da ake ciki na yunwa da talauci. Dole mu taimaki junanmu, wajibi ne mu tausaya junanmu, wanda suke da hali su ninninka ciyarwa da taimako, musamman ga makotansu da wanda suke tare da su yan uwansu, da dukkan wanda suke cikin halin bukata. Za a ninninka lada fiye da da, domin idan tsananin abu ya zo ninninka lada ake yi. Kuma watakila wannan shine abin da zai sa ka samu aljanna, kuma watakila shine azuminka na ƙarshe, tunda duniya ba ta da tabbas. Idan kai kokari iyawarka, Allah ya sani. Duk wanda ya zamto iyawarsa ya Allah ya sani, wanda kuma ya kasa bai kai abin da ake bukata yi ba, Allah ya sani. Kowa gwargwadon abin da yake da shi ya taimaka wa 'yan uwansa, a yi ciyarwa, a yi taimako, a ba da abinci da kuɗi da sauransu. Wanda yake bukata kuɗi a bashi, wanda yake bukata abinci a bashi. Musamman abinci lokaci ne da zai zamto wasu sun yi azumi ba su yi saurin kuɗin ba ma, kuma an kai ba azumi ba su ci abincin. Wannan abin tausayi ne, yana da kyau a tausaya. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji kan wanda suke a bayan ƙasa bayan Allah, kuma sai Allah ya ji kanku ya tausaya muku. Duk wanda ya zamto ya sifantu da tausayi a zuciyarsa, zai ji cewa yana tausayin bayi, to shi ma Allah zai tausaya masa a rayuwarsa duniya da lahira. Ba abin da zai taɓa gagararsa. Ma na ƙasat min malin sadaka ba ta tawaye komai daga cikin dukiya, sai dai ta haɓaka wannan dukiya ɗin. Shi yasa magabata masu dabara wanda suke da aikin alkhairi, za ka ga ninninka suna ƙoƙarin su ta ciyarwa, domin a ninninka musu ladan. Sun san cewa ba su za'i. Nan ba an ba da kisa wani mutumi da aka ce shi ya kasance saboda nagartarsa da alkhairinsa, tunda dama akwai mutane masu karamci, ba sa mai da hannun kyauta baya, kokari suke kullum su baya. Da ana gobe sallah ya sai rago ya kawo gidansa, ko ya tura wani bawan Allah ya ce aje a kai gida domin a yi layya da shi. To aka samu aka si dan aiken sai ya kai ɗaya gidan, bai kai gidansa ba. Saboda haka da ya dawo ya gaya mai gidan yake cewa an kai rago, ya ce to na gode. Da gida da ya dawo da yamma domin ya karɓi wannan dabbar da aka kawo masa ana gobe sallah za a yanka, sai aka ce ai ba a kawo wani rago ba. To sai aka ce sai ya je kukan wannan ragon a maƙotansa. To sai ya ce lalle wancan ragon da kuke ji asali na ku ne, to amma an samu akasi, shi wancan wanda na turo bai gane gidan ba, ya kai wancan gidan maƙotanmu, na aka ku yi haƙuri, ba za a iya karɓowa ba, ku haƙura saboda karamci da kyauta. To sai ya ce ku yi haƙuri, Allah zai kawo mafita. Zai kawo wani, ya fita ya je ya buga, yana zuwa kasuwa ya ga rago wanda yake ya fi wancan ma girma, ya taya. Aka ce to ya ɗauki wannan ragon kyauta, an ba shi ba sai ya biya kuɗi ba. Dalilin da ya sa ko shine shi wannan mai ragon ya zamto ya yi alwashi ga Allah, in Allah ya ban masa dabbobinsa da suke mutuwa, tunda yana da garken su da yawa, in aka yafa masa mutuwa suke. Na farko duk wanda za a fara taya a kasuwa kyauta ne ga wanda ya zo, kawai ya ɗauka an ba shi kyauta, ya sadaukar da Allah ya ba shi lada kawai. Kuma sai ake sa a shi wannan mutumin da ya yi wancan alkhairin sai Allah ya ba shi, ba tare da ya biya kuɗinsa ba, sannan kuma abin da ya samu ya fi wancan. Tun a duniya Allah ya nuna masa ladan wannan karamci da girmama da kyauta. Saboda haka mutane, duk wanda ya zama mai kyauta, Allah yana ninka wannan dukiyar tasa, Allah yana sa albarka a cikinta, Allah yana haɓaka ta. Ash-shaytanu ya'idukumul fakara wa ya'murukum bil fahsha, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Shaytan kullun yana muku alƙawarin talaucewa idan kun ciyar, shi kuma Allah yana muku alƙawarin maghfiratan, gafara da falala da gare shi. To sai ka zaɓi wanda za ka zaɓa, ko dai gafarar Allah da samun falala Allah, ko kuma a'a shaidan ya ringa yi maka alƙawarin talaucewa. To sai ka rike. Mutane suna bukata a taimake su, a sa musu farin ciki. Wa man farraja, ma'ana kurbatan min kurabi yawmin duniya, faraja lahu an kurbatan min kurabi yawmin qiyamah.
aka ce wa man faraja musliman qurbatan min qurbi yawmid dunya, dukan wanda ya yaye wa dan uwansa wani bakin ciki da damuwa daga cikin damuwoyin duniya, to Allah zai yaye masa bakin cikin da yake na lahira, ma'ana duniya da lahira. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba, yau malamin fa'un malin wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Duk dukiyar da ka tara, duk wani abu da ka tara ka bashi a duniya, kuma idan mutum ya faɗi ya mutu shikenan komai nasa ya tsaya da abin da ya tara. Wanda ma ya aikin alkhairi da kansa kafin ajalinsa ya zo, kada ya tunanin cewa 'ya'yansa za su yi masa, ba za su taɓa yi masa ba kowane 'ya'ya ne su da wannan tausayin ba, cewa bari mu tuna da babanmu, mai masa sadakatin jariya, ladan ya kai zuwa kabarinsa, mu gina mai rijiya ko masallaci ko wani abu ko makamancin wannan. Nawa ne aka yi wannan ma 'ya'yan bayan ya mutu, da ya mutu aka zo aka ce to babanku ya da zai gina masallaci, ko kuma a masallacin ma yake da shi, suka ce kai masallacin ma mun kwace shi, a rushe shi, a zo a yi wani abun gaba, saboda ai na babanmu ne kuma ya zama gado yake. Ba na iya samu wannan. Mutum ya yi tunani abin da zai gabatar lokaci ne da shi, idan ya riga ya wuce shi azumin ya wuce har abada irinsa ba zai sake dawowa ba, sai dai in wani Allah ya kai ku. Amma shi dai wannan in ya zo to ya riga ya wuce shi kenan har abada, kuma an ɗauke shi daga cikin shekarunka daga rayuwarka. Sai dai idan wani ya zo, in Allah ya kaddara kana daga cikin wanda za su sake ganin wani da zai zo a nan gaba. Saboda haka lokaci ribatarsa ake yi tun kafin ya cimma mutum ya kure masa. Ba abin da ake nadama a kansa fiye da sadaka da cewa a ranar kiyama, kamar yadda a cikin alkur'ani Allah yake cewa lokacin da bawa aka ɗauki ransa yana cewa ya ubangiji ya Allah akirna ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Yana cewa ya ubangiji a dan jinkirta mun, a maida ni duniya a jinkirta mun in sadaka, in kasance daga cikin salihai bayan Allah, saboda abin da ya gani na lada da alkhairi da yake wanda masu sadaka suke samu da taimakon bayan Allah suke samu. Sai ce ni ma a dan maida ni ya ubangiji ilau anna lana karrata, ina ma a ci mana da komawa. Su waɗancan kenan fa na tabara aminu ma tabaru minna, ce bari mu barranta da wanda suka shagaltar da mu, suka halakar da mu, suka yi waye da mu. Sai zamto mun kasance daga cikin bayan Allah na kwarai. To wannan yana daga cikin ladan da za a samu. Sannan a cikin hadisi aka ce dukkan wanda ya ciyar da mai azumi, ya ba shi abin da zai buɗe baki da shi, to za a ba shi ladan adadin mutanen da ya ciyar. Ladan su za a haɗa masa, su ma za a ba su ladan su, ba tare da an tawaye wa kowa ladansa. Wannan me ya kai wannan daɗi, me ya kai wannan alkhairi da farin ciki, ka sanya wa ɗan wanka farin ciki cewa ya waye gari ya buɗe baki bai da abin da zai kuma ka bashi ya yi buɗe baki da shi. Sai ka kwatanta a kanka, idan kai ne aka yi maka wannan daɗi za ka ce Allah yana farin ciki, Allah yana jin daɗi ya ga bayansa suna tausayin junansu, saboda sifa ce ta Allah. Allah mai tausayi ne, mai jin kai ne fiye da dukkan wani mai tausayi. Rahama Allah ta yalwaci komai, wa rahamati wasi'at kulli shay, kamar yadda Allah ya faɗa. Aka ce rahama Allah guda 100 ce, guda 99 aka sako ta a cikin bayi, duk a cikin ta ake wannan mudawala din, ake yin komai. Duk wani mai tausayi a ƙarƙashin wannan kwaɗin yake. 99 Allah ya rike ta a wajensa, zai ji ɗayin bayansa masu imani mummuni a ranar kiyama. A cikin wannan ɗayan ake samun uwa ta tausasa ɗanta, uba ya tausasawa ɗansa, dabba ma ta tausasawa ɗanta ba tare da ta take shi ko ta kashe shi ba da sauransu. Duk wannan rahama ɗin guda ɗin ce. An taskace wannan guda 99 sai a ranar kiyama ga bayi wanda suke muminai. Daga cikin tausayi, daga cikin sifa ta muminai, yana daga cikin tausayi da taimako ga bayansu, musamman sahabbai. Abun koyi ne mai kyau, radiyallahu anhum wa radu an. Allah yake cewa wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita bukatar ƴan uwansu ko da suna da bukata, za su ɗauka su baya. Ina ka karanta, ina ka manta da tarihin ansarawa da muhajirai, wanda a cikin wannan bayan manzo Allah ya kulla ƴan uwantaka ta musulunci a tsakaninsu, za a ce wani da wani
an kula yan uwantaka kai da shi, yan uwantaka ta gaskiya wanda komai nake da shi wani zai iya mallaka. To daga ciki suka zo aka ce bayan an kula wannan yan uwantaka a junansu, wani yana da gida sai ce zo a raba gidana in baka rabi, ina da mata guda 2 ka kalli wacce kake so in saka ka aura, ina da dukiya bari raba gida 2 in baka. Daga cikinsu da yawa suka ce a'a nuna mana kasuwa, ina kasuwa take, ba za mu wannan, mu je mu nema wannan dukiyar ta Allah ya sanya maka albarka a cikinta. Saboda imani da tausayi sun fifita yan uwansu, wannan tausayin zai sa ko menene nasu ba zai rufe musu ido akan yan uwansu, za su iya ba su. To abin aibi ne, abin da yake zargi ne, kana da abin da za ka rufa kanka asiri, kana cin abinci da sauransu, amma maƙotanka wanda kake tare da su ka tabbatar da baka taimaka musu, akwai raunin imani a tare da wannan. Kamar yadda a ranar kiyama zai kai ƙara, shi makoci zai kai ƙaran makocinsa ya ce wani na buƙaci abinci bai ban ba, na buƙaci abin sha bai ban ba, na buƙaci tufafi bai ban ba. Saboda haka a wata ruwa ma aka ce Allah ne zai ce Allah wani ya kai bawa na kaza, na buƙaci ka ciyar da ni baka ciyar da ni ba, na buƙaci ka shayar da ni baka shayar da ni ba, na buƙaci ka tufatar da ni baka tufatar da ni ba. Ya ce ya ubangiji kai ne ubangiji ba, ta yaya za a ciyar da kai, ta yaya za a shayar da kai, ta yaya za a tufatar da kai? Sai ya ce ai wani makocinka kaza da kaza ya bukata ba kai masa wannan, da kai masa to za ka samu rahamata da gafarata. Idan kai masa kamar me ka bi umarni na ne, sannan kuma ka kyautata ka yi abin da aka bukata da gare ka. Saboda haka wannan shi ma yana daga cikin abin da ya kamata a yawaita, ciyarwa da taimakekeniya. Idan aka yi wannan sai Allah ya ji ya tausaya mana. Sannan abu na biyu a yawaita addu'a, ta mana addu'a wacce take ta kwarai, addu'a mai kyau, a yi wa kai addu'a da 'ya'ya da dukkanin mata da iyali baki ɗaya, addu'a ta gari da kuma ƙasa da shugabanni. A yawaita wannan addu'a, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, ina nan kusa, ina amsa kiran dukkan wani mai kira, addu'a duk wani mai addu'a, in Allah mana ya roki Allah, Allah zai amsa. Saboda haka ana halin da sai an yawaita addu'a, a yi wa kai, a yi wa ƙasa da shugabanni da halin da ake ciki, a yawaita addu'a, a koma ga Allah. An samu abubuwa wanda suke a baya da mutane suka dukufa da addu'a kuma an ga mafita. Abubuwan da suka faru, Boko Haram da yake yawaita a nan garin Kano, kashe-kashe da sabon da sauransu, mutane aka koma ga Allah, aka yi ta addu'a, Allah ya kawo mafita. Aka zo aka korona shi ma wannan lokacin mutane sun shiga tsanani da tashin hankali da sauransu, kuma Allah ya kawo saukin abin fiye da yadda ake tunani ma. Tunda ana tunanin an rufe gari ba abinci da sauran, to Allah sai ya azurta bayansa fiye da ma yanda suke abudan ma da yawa, wasu sun samu abinci fiye da yanda dama an buɗe garin ba za su samu ba. To wannan rahama Allah ce. Idan aka roki Allah subhanahu wataala ba abin da ya gagare shi, ba abin da ya fi ƙarfinsa, zai yayi an yi abin da ya fi wannan ma. Kuma yawanci abin da yake kawo wannan, idan aka koma zuwa ga Allah, Allah zai yayi sako yake kai zuwa ga wannan. Dama Allah yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja bayi mutane abin da suke kansa har sai in su suka canja da kansu. Abu biyu ne, ko dai ya zamto kuna cikin sharri da tashin hankali da tsanani, sai kuka canja halayen, kuka tuba zuwa ga Allah, kuka koma zuwa ga aikin alkhairi, to sai Allah ya canja muku mummunan yanayi zuwa ga yanayi mai kyau, saboda mai kun canja halin. Sannan kuma idan ya zama kuna cikin ni'ima da jin daɗi da alkhairi da zaman lafiya, sai kuka butulce wa Allah da kafirce wa Allah, to shi ma sai Allah ya canja muku yanayin ku na jin daɗin zuwa tsanani. Ko za ku hankalta ko azantu ku koma ku istighfari, to sai Allah ya dawo muku. In dai ba ku canja ba, Allah ba zai canja. Allah baya canja mutane halin da suke ciki, sai in su suka canja. In sun canja to mara ba, Allah yana fatan wannan, kuma yana zai ji daɗi ga wanda suka tuba ga bayansa. Allah yana tsananin farin ciki da bawan da yake tuba. Aka bada misali, aka ce kamar misalin mutum da ya tafi daji akan abin hawansa, ya nausa daji yana ta tafiya sai da ya nisa, ba gida gaba ba gida baya. To saboda haka sai gajiya ta kama shi, ya ce bari in saukai bakin wannan bishiya in dan huta.
to da ya sauka ya ajiye wannan dabba tasa ga abincinsa a kanta ga abin shansa a kanta, to sai bacci ya ɗauke shi tunda dama ga gajiya. Kafin ya ankara sai bacci ya ɗauke shi, bayan ya gama baccinsa sai ya farka a firgice, to sai ya ga dabba sai ya neman duniya da ita, ya yanke kauna ya ce lallai nan na zo mahalaka, halaka ce kawai zan halaka nan tunda ban san inda zan je, ba abinci ba abin sha, bari in zauna mutuwa ta zo ta ɗauke ni. Yana cikin wannan hali katsam sai ya ga dabbarsa a gabansa kawai, bai san daga inda ta bullo ba. Farin ciki ya kama shi, yake cewa ya ubangiji kai ne bawa na, ni ne ubangijinka, saboda tsananin farin ciki da rikicewa. To saboda haka aka ce Allah yana tsananin farin ciki fiye da wancan bawa idan ka tuba zuwa ga Allah. Farin cikin da Allah zai yafi wancan bawan da ya samu dabbarsa a wancan yanayi. Saboda haka mu tuba zuwa ga Allah, Allah yana farin ciki da bayinsa masu tuba. Inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu yawan tuba da kuma masu yawan tsarkaka. Saboda haka tuba hanya ce wacce take kawo mafita a cikin rayuwa da kuma tsananin rayuwa. Fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Aka ce ka ce ku nemi gafarar ubangijinku domin shi ya zanto mai yawan gafara, zai turo muku da ruwa, zai kawo muku abin da yake gonaki su kyau, zai azabta ku da 'ya'ya, zai azabta ku da zaman lafiya da sauransu. To sai kaga komai ya zama tarihi, kuma ya zama tarihi. Wannan kuma jarabawa ce, bai kamata a ce dalilin jarabawa da mutum ya tsinci kansa ba ya dinga zargin wani ne kaza ya kaza. Ba a wannan a tadarruj ba a yi ta addu'a. Allah ne ya kaddara, Allah ya yi mana, Allah kake da iko, Allah ba mu mafita. Idan aka yi wannan sai Allah ya yi, ka alaƙanta abin da cewa wani shi zai kawo mafita, wani shi zai kawo yadda za a samu sauƙi. A Allah ne yake da wannan, yake da ikon ɗauki komai, yake da ikon saukar da komai. Saboda haka idan aka koma aka yarda cewa Allah ne ya kawo, to ba wata dabara da wani ɗan adam da zai iya yi don ya yaye wa mutane cikin wannan yanayi da ake ciki. Allah cikin ikonsa da rahamarsa a lokaci ɗaya zai iya ɗauki da abin da ya so ba tare da an samu wata matsala ba. Saboda haka abu na gaba kuma yana da kyau bayan wannan a yawaita ayyukan alkhairi a cikin wannan wata mai albarka da kuma a musamman ibadu kamar yadda muka faɗa, yana da karatun alkur'ani, istighfari, salatin annabi da kuma addu'a. duk wannan aikin alkhairi mabambanta abubuwa dai ga sunan, idan ka yi wannan ka koma wannan, in ka yi wannan ka koma wannan, idan ka gaji da wannan sai ka koma. Shi yasa aka yi tanawu'in ibada, ba da ibada kaɗai kwaya ɗaya ba. Za ka yi karatun qur'ani, in ka ɗan gaji sai ka koma istighfari, in ka gaji ka koma salatin annabi, in ka gaji ka koma hailala. ai ta yi, to sai ka ga an samu abin da ake bukata na taimako daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma kira na gaba shine zuwa ga 'yan kasuwa wanda suke masu sai da abubuwa da kuma wanda suke a matsayin suna kasuwa suna sai da abubuwa, musamman abin da ake bukatar su a lokacin azumi. Wasu daga cikin mutane suna da raunin imani da kuma karancin tausayi ga bayi. Kamar yadda muka sani, lokacin da azumin da ya doso dama an saba ba ma iya wannan shekara aka saba ba, abubuwan da aka ana bukatar su to sai wasu suka sai tireloli abubuwa aka yi ta siya suga ɗin nan da sauran abubuwa aka siye aka ɓoye, sai azumi ya zo za a fito da shi a ƙara wannan, a ƙara kuɗi a ninninka bayi, a tsananta musu. Kuma wata ne na neman rahama, kai kuma baka neman ta, burin ka samu duniya da ba ta da tabbas. A yanzu za ka iya barinta, shi kenan abin da ka tara ya zama na magada. To ba mu da tunani da yawa daga cikin mutane, an sassaye abubuwa, an ɓaɓɓoye, an yi target cewa sai azumi ya zo za a fito da su a ƙaƙƙara kuɗi. Wannan ba ƙaramin musiba bane. Sannan kuma manzo Allah ya hani akan itikadi shine sai abin da yake na kasuwa lokacin da ake tsananin buƙatarsa, ka sai mafi yawan abin da yake na kasuwa ka ɓoye don ka jefa al'umma cikin kunci. Sai sun bukata sai ka fito da shi ka ƙara kuɗi. Manzo Allah ya hana wannan, ba kai ba annabi. Duk wanda yake irin wannan ya saba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baya cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kuma aka ce baka cikinsa to maza Allah ba shi ba kai. Burinka ka fada cikin wancan duniya kawai saboda duniya ka rabu da imani da abin da yake lahirarka. Kuna da ke ɗan kasuwa su ji tsoron Allah su tausaya wanda muke abokan rayuwarmu kiristoci, in kirismas ya zo sauƙaƙa abubuwa suke, karyar da abubuwa suke saboda murnar wannan abin da yake kirismas ɗin nasu. Mu me yasa ba za mu yi wannan ba? Idan azumin ya zo aka karyar da abubuwa a tausaya don bayi su samu sauƙi. Amma burin musamman wannan ƙasa da muke ciki a yanzu, kowa abin da ya ga dama yake yi, ba tausayi, ana zagin shugabanni, wanda kuma mu kanmu muna zalunta kanmu da yawa a cikin al'ummarmu. Wasu abubuwan ba za a ce gwamnati ba, a karan kanmu mu ka tsananta a kanmu. Nan ba ana bada labari aka ce wani ya zo siyan doya ba, doya ce kuma ne 500 ake siyarwa. To da ya zo zai siya, ya siya ya tafi ce da ya ga da sauki bari in je in koma in sake siya, kafin ya dawo an kara 500 ta kuma 1000. Shi ma yana tsaye wata mata ta zo ta siya aka kara 500 ta kuma 1500 a take nan. Kuma a ce muna tausayin kanmu. To kaga ya kamata a ce mu a karan kanmu muna tausaya kanmu, muna jin kan junanmu, ba tare da wannan ai ba gwamnati ce ta sa wannan abu, ba gwamnati ba, gwamnati a wannan bangare. Sannan akwai mata da ta je ta siyi kaya a kasuwa, duk abin da yake faruwa kake an sani. Bayan ta siyi kaya an rubuta receipt an yi komai, ta ce bari dan dawo nan da awa 1 ko 2 zan zo in yabi wannan kaya. Kafin ta dawo mai gidansa a kasuwa ya kira waya ce wannan kayan fa sun ƙara 1000 kaza, a fara siyar da su a 1000 kaza, duk wanda ya zo ga abin da za a sayar masa. Bayan ta zo aka ce to mai gida ya ce wannan abin da yake siya ya ƙara kuɗi, sai dai ki ƙara ko kuma ki haƙura. Ta buga aka ce ba za a sayar mata, har ta yi kuka ma saboda bakin ciki da sauransu, ta ba wannan kaya ta tafi. To al'umma da muke ciki kenan ba. To kaga yana da kyau mu tausaya, dole sai mun tausaya junanmu. Gwamnati za ta sauko ta ce ka yi kaza a wannan bangaren, kaga baban gwamnati duk da cewa abubuwan suna tsada, to amma irin wannan abubuwan kai ba sabon kaya ka siyo ba, sannan kuma ba zuwa kai aka ƙara maka kuɗin ba, a wannan kayan ne wanda ka riga ka siye shi, me yasa za ka ɗora? Ba za ka tausaya ba? Yana da kyau sai mun yi wannan. Sannan kuma wanda suke masu sai da abubuwa ɗin a haƙura da abin da yake riba ko ya take, musamman don wannan falala, don samun falala wannan azumi ɗin, ko ya yake an aka ɗan samu riba a yi haƙuri da ita, a ɗan taƙaita a wannan wata mai albarka domin samun rahama Allah subhanahu wataala. Sai ga Allah ya sanya albarka da alkhairi da abin da yake haɓaka wannan dukiya ɗin idan aka wannan tausayi ɗin, sai ga Allah ya sa albarka a ciki. Kowane ɓangare kuma yana da irin gudunmuwar da zai bayar, kowane ɓangare yana da irin gudunmuwar da zai bayar. 'Yan kasuwa ɗin na kowane ɓangare sai an taƙaita abubuwa, ka kwatanta akan ka an kai ne aka wayi gari. Yana daga cikin hikimar shar'anta azumi ma, aka ce kowa ya azumi namiji da mace, yaro da babba, musamman yaron da ya kai shekarun da zai yi azumi, mai kuɗi da talaka, shugaba da mabiyan shugaba, don me a ɗanɗana wannan yunwa ɗin. Daga cikin hikimomin da malamai suka kawo na yin azumi shine fa shi shugaba da wanda yake mai kuɗi zai ɗanɗani wannan yunwar da talakawan suke ɗanɗana lokacin da ba su da abinci. Wataƙila wannan zai sa ya tausaya cewa ashe ga irin halin da mutum yake tsinta kansa idan bai ci abinci ba yini guda, wani ma an ce kwana kaza, to sai kwatanta, sai zuciyarsa ta karye ya samu cewa ashe ga yanayin yanda yunwa ake ji. Idan da ba azumi wani ba zai san ma ana yunwa din ba zai san yanayin yunwa din ba. To sai aka ce dole ne ku yi azumi a shekara kwana 29 ko 30, da ya zama to aya da izina ga masu kuɗi su ciyawa, ga masu kuɗi su yi tausayi, ga masu kuɗi su yi taimako, tun daga yanayin raɗaɗin wannan yunwa ɗin da suke ji a cikinsu da kishirwa, za ta taimaka musu wajen mai gane halin da talaka yake ciki in bai ci abinci ba. To sai ga watakila in Allah ya nufe su da rama irin waɗannan, daga nan kuma sun ɗore da cewa har bayan azumi, tunda sun fara a cikin azumi sun ɗanɗani wannan, har bayan azumi lokaci bayan lokaci za ga suna yawan taimako, suna yawan kyauta. Wasu a zuciyarsu abin yake, in Allah ya riga ya baka wannan baiwa ta yawan kyauta, kai baka tsoron wannan talauci, burinka ka samu ka bayar, burinka ka samu ka bayar, haka bayan Allah suke na kwarai.
kuma Allah baya hana su, saboda baya wanda suke in ka bayar za a baka. Ya bani adam an fik alaik, ya kai dan adam ka ciyar sai a ciyar da kai, ka kame sai a hana ka. To wannan shine abin da yake in kai sai a yi maka, in kana cewa Allah zai baka, in kuma baka cewa Allah zai kame shi ma daga taimakonka. Shi yasa hadisi na karshe wanda za mu dakata shine manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani, babu wata ranar duniya da za a wayi gari face mala'iku guda biyu suna sauka ko yaushe sai sun sauka. Na farko ya qulu ahaduhuma Allahumma a'ti mumfikan khalafa, wal akhar ya qulu Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ɗaya daga cikin wannan mala'ikun yana cewa ya ubangiji mai taimako, mai ciyarwa, mai taimakawa bayi da taimakonsu da ciyar da su, Allah ka canja masa mafi alkhairin dukiyar da ya bayar, ka ninninka dukiyarsa, ka sa albarka a cikinta, ka haɓaka ta. Kullum abin da mala'iku suke sauka suna yi kenan, har yau har gobe har jibi har tashi alƙiyama. Ɗayan kuma yana cewa ubangiji mai kamewa, mai rowa, mara ciyarwa, wanda yake mai tsananin rowa, Allah ka lalata dukiyarsa, Allah ka rusa wannan dukiyar tasa, Allah ka kaddara asara a cikin dukiyarsa. Abin da ake faɗa. To sai mutum ya zaɓa, idan wancan ya zaɓa shi kenan ba ni'ima, in kuma wanda ya zaɓa shi kenan. Wannan dai tabbas ne manzo Allah ya faɗa kuma yana faruwa, kuma abin da manzo Allah ya faɗa gaskiya ne. Da abin da manzo Allah ya faɗa tabbatacce ne, babu kokonto a cikinsa. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata kowa ya je tunani a kansa. Gwargwadon ikonka, gwargwadon yadda za ka ba wa bayan Allah gudunmawa, musamman al'ummar da kake cikinsu, wanda kake tare da su, ko da ba a je nesa ba, maƙotanka wanda kake tare da su, iya su ma gwargwadon ikonka wanda za ka taimaka, tun da kai kana cikin zufin asiri, Allah ya baka abin da za ka ci, to dan tsakura musu wani abu su ma ka ba su a ciki, domin su samu wannan farin cikin, ka yaye musu bakin ciki, kuma za su ƙara ƙaunarka da ganin girmanka da mutuncinka a idansu. Duk wanda yake taimako a cikin al'umma za ga yana da kima da daraja, amma wanda baya taimako ba a ganin kimarsa, ba a ganin mutuncinsa. In ya ma wuce ba wani kimarsa da a gani, sai dai a zage shi, a yi masa kallon banza. Saɓani wanda yake bai taimako, ko da baya nan aka ga wani abu nasa ma zai tabu, za a yi kokari a kiyaye masa, saboda wancan mutuncin. Abu na ƙarshe shine kissan bawan Allah nan da aka faɗa a cikin suratul kahfi, wanda lokacin da annabi Musa da Khadir suka zo wata alƙarya za su shiga, aka hana su, aka kore su. Bayan sun fito sai suka ga wata katanga za ta faɗi, Khadir ɗin ya gyara ta, komai. Annabi Musa ya ce ya za a yi ka gyara musu katangar da mutanen da muka je muka bukaci su sauke mu suka ƙi. Ya ce ai dalilin da ya sa ne haka, akwai wata taska dukiya mai yawa a ƙarƙashin katangar ta wasu yara ne marayu, wanda ba su kai ƙarfin da za su yi amfani da dukiyar ba. Allah yake tsare musu dukiyarsu har sai sun kai lokacin da za su yi amfanuwa da ita. Dalili ko shine babansu ma'ana nagari ne, ya yi nagarta, ya yi aikin alkhairi, mutum ne na kwarai, ya ba Allah, ya yi biyayya ga Allah, hatta bayan mutuwarsa sai Allah ya kula da bayansa, ‘ya'yansa ba su tozarta ba duk da baya duniya, saboda waccan nagartar da ya a duniya. Aka ce a ci gaba da tsare dukiyar ‘ya'yansa har sai sun kai lokacin da za su amfana da ita, su ma a fito musu da ita su amfana da ita. Nagarta tana bin mutum har bayan mutuwarsa, abin zai ci gaba da yaduwa, zai ci gaba da Allah zai kula da bayanka, wanda ka bari ba za su tozarta ba, iyalanka da matanka da sauransu, saboda nagarta da kai da kula da 'ya'yan bayan Allah, kula da kai da al'umma da 'ya'yan mutane. To kai ma Allah zai shiga lamarin naka, ko kana raye baka da halin da za ka yi wannan, to Allah zai taimake ka a lokacin da kake da dama kai. Idan Allah ya kawo kaddara karai arziki, ko kuma a'a arzikin ya tafi, to lokacin da 'ya'yanka za su kawo wannan bukata, za a samu wanda za su yi musu suma. Idan ka mutu ka bar duniya, 'ya'yanka suka zo, suma za a samu wanda za su yi musu, saboda kayi wa 'ya'yan bayan Allah. To haka abin yake, yi wa wani yi wa kai, ko kamar da wasa suke yi wa wani yi wa kai. Idan kai wani kayi wa kanka, abin amfanin kanka zai dawo da zuriyarka da 'ya'yanka da sauransu. Allah ka dace da mu, Allah ka shirye mu baki daya. Abin da muka daidai Allah ka shirye mu, amana Allah ka ba mu lada. Abin da muka kuskure Allah ka yafe mana.
marasa lafiya gida da asibiti Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu, Allah ka sauwake musu. Sannan mamatanmu daga cikin dukkanin al'umma musulmai da suka mutu maza da mata da dukkanin al'umma baki daya, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna hukumarsu mu da su baki daya. Idan mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa mu kyakkyawan karshe, ka sa karshen hukumar mu ya zamto aljanna baki daya. Sai kuma wancan rayuwa da halin tsanani da ake ciki da tashin abubuwa da tsada abubuwa, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka fitar da mu daga cikin wannan yanayi ya arhamar rahimin, bi rahmatuka ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, bi rahmatuka astaghiithu. Muna roƙonka, muna rusnawa, muna koma zuwa gare ka subhanahu wa ta'ala. Allah ka yaye mana, Allah ka riskar da mu wata Ramadan da imani da lafiya, ka karɓa mana dukkanin ibadun da zamu gabatar a wannan wata mai albarka. Allah ka sami a sa'a, Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa da gare mu ba da halin mu ba. Wannan karatu kuma sai Allah ya kai mu bayan azumi, idan Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu dora insha Allah da dukkanin sauran karatuka da ake yi. Sai dai karatu da ake kuma na azumi insha Allah shi za mu gabatar bayan la'asar kamar yadda muke yi idan Allah ya kai mu ɗaya ga watan Ramadan zuwa kuma kwanakin da Allah ya ba mu iko. Allah ka datar da mu baki daya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.